Man, back with another one. Wallahi man biya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ga ma ƙara mun tun a baya. Yanzu ya za a yi mu samu mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sai da ga ma ƙara mun tun a baya. Matsala aka samu ban san zai kare ba. Sannun ku. Yawa sannun. Yawa lafiya da ko. Wallahi mai muke nema. To muna da mai. Akwai mai. Za a samu mai? Akwai mai. Za a samu mai? Akwai. Da Allah dan zauna yanzu mu je mu tawo da mai. Okay mu an samu. An za a samu mai. An samu. Za a samu mai. Shikenan an gawa. Mu je. Za a samu mai? Za a samu mai. Ai mu ne mai. Wallahi sai da ya ce mu tsaya mu samu na ce a'a mu bari mu shiga cikin gari. Gashi mai ya tsare. Ganganci irin naku na yan binni. To za a samu mai ne. Akwai mai. Mu ne mai. Ai kan ka tara mu ne mai. Allah ya sa a samu man nan. Nagode. Love you everywhere I go, go, go. Love you everywhere I go, go, go. Love you everywhere I go, go, go. Wai dan Allah ba zo bane wallahi An kusa jauro, an kusa. Wai ni in tambaye ki. me zaka tambaye ni? Mangoli kike so ko man shanu? Man shanu.